wannan shine shagon diga. Shagon diga kenan yake naɗa hannunsa tare da gidan nasa gashi nan diga. Wannan shine diga mai jan hula. Ga nan shi ma ɗan garinsu ne. Sai da alama wannan gari dai na manyan 'yan damba ne. Ga nan shi ma dai babban ɗan damba ne da ganinsa. Da gani so yake shi ma a zo a haɗa shi da wani. Ga shagon diga. To masu sauraro wance masu kallo ga shi nan za a buga wasa tsakanin Ɗanna'u shagon Bega. Wannan shine Ɗanna'u shagon Bega, fari da bakin wando gajere a jikinsa, da kuma wani bako yana yin addu'a daidai lokacin da aka fara wasan. To Ɗanna'u shagon Bega, Ɗanna'u an kai wa bako, wallahi bako ya zo ya sa'a. To ga damban na ana yi, bako ana ɗauki ba daɗi tsakanin Ɗanna'u. Wallahi an yi karan bata a Ɗanna'u tare da bako masu halin kaba. Wasa ya yi wasa a nan sabon gidan wasan dambe da ke Lekki a garin Lagos, wato a Bega da ke Ife, a nan Ife kenan da ke nan Bega. Wannan shine Ɗanna'u shagon Bega, Ɗanna'u kenan. Wannan shine Ɗanna'u daidai lokacin da suka buga tare da bako ba san halinka ba. Ana gyara masa naɗin hannunsa. Wallahi Ɗanna'u hannunsa ya tafi, wasan ba zai yi ba, watakila sai dai gobe kenan. Ɗanna'u ya haɗu da bako wanda ba a san halinsa ba. To ga damban nan ana yi. To ga damban nan ana yi. Ga damban nan ana yi. Ga wani wasan nan an sa dai anan sabon gidan wasa na Efe da ke Lekki a garin Lagos. A nan Bega ake wannan wasan dambe tsakanin shagon diga. Shagon diga shine da dada a kansa, to amma kuma wannan mai bakin wandon bako ne. To shagon diga fa da alama ya dau zafi, gashi ne ya kai bako ya ta kan masa karkari. Alƙalin wasa gafara ai bi gyara mana. Wannan shine wani bako ne ya zo wannan gidan wasa. A mako da ya wuce ya yi wasa an bige shi, to amma kuma a wannan lokaci gashi nan ya dawo zai ɗauki fansa. Wato bako ba a san halinka ba, wataƙila ya dawo ne zai ƙara ɗaukar wani fansan kenan da aka yi masa. Me ya dawo da kai? Wane ne ya buge ka wancan satin? To masu kallo ga wani wasan nan za a buga shi a wannan gidan wasa da aka bude sabuwar fil a nan Bega. To gashi nan za a fara wasa tsakanin bako da gajeren wando tare da shagon Bega. To bako yana gudu. Wato
shagon bega ya ritsa bako, wani bako ne ya zo shi ma gidan wasan yana ganin yadda ake yin wasan ya shi ma ya ba sha'awa. So amma shagon bega wato da karfinsa ya fito, wallahi shagon bega ya bu bako ya gudu da kafarsa. To gashi nan an dawo wasa tsakanin shagon bega shine dogo da dogon wando a jikinsa tare da bako ba a san halinka ba da gajeren wando. A bako ya kai kafa wallahi ya kusa faduwa. Wasa ne. Bako ba yana ja da baya, shagon bega yana biyo bako yana ja da baya. Wallahi bako ya kasa tsayawa. Wani bako ne ya zo gidan nan shagon bega ya daki shagon bega. Wallahi bako ya nuna shagon bega fa shi tsohon hannu ne, bai san irin wasansa ba, ya yi masa kwantan bona ya faɗo ya dake shi. To ga damban nan an dawo turmi na biyu ko in ce na ƙarshe tsakanin shagon bega tare da bako ba a san halinka ba. Shagon bega dai shine fari da dogon wando a jikinsa, amma kuma wani bako ya shigo wannan gidan wasa ya ce zai yi da shi. An yi turmi ɗaya biyu, wannan shine na uku, watakila ana ganin shine na ƙarshe. Har yanzu dai babu wani kisa tsakaninsu. To bako ya ki shiga. To ga damban nan shagon bega ya jira bako ya kawo masa duka ya same shi a fuska. Kura na bega kenan, kura na bega. To shago kura na bega, La kunisu anisu. Gumbiri kala gumbiri. Asa. Yawwa. Bunjiya. Haka take wangula. Haka take. Haka take wangula. Kai hannu da yake